Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shirin da muka samu suna POS lecture episode 8. Idan yanzu ka fara kallon mu za ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe sannan kuma ka yi liking ka danna ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu a kowane lokaci idan mun ɗora. A yau a cikin wannan bidiyon ɗan uwa na so ne in yi muna bayanin wani sabon update da an ka turo dangane da kula da yanayin da 'yan uwana masu POS ko masu amfani da POS kuma musamman ta kamfanin Monie Point. A yau din nan da nake magana da kai an turo wani update, idan ba ku manta ba cikin satin gani an ka turo version 1.1.10 to version din ya zo da matsala. Duk wani wanda ya samu ya updating din lalle ya huskanci 'yan matsaloli, wani ma kila zai ga wato POS din tashi gaba ɗai tana nuna mai cewa wasu abubuwa guda 4 sun yi failing ko ma idan ba ta ansar kati ko wani abu makamancin haka. Wa'annan matsaloli dai ga su ne daban-daban, wani bai ma san yadda zai yi updating din ba. To alhamdulillah ga wanda bai riga yi ba a yanzu zaka iya yi, saboda yanzu an turo latest an gyara wannan matsalar yanzu an turo 10.1 wannan 10.1 din shi direct da kai updating din ne POS ɗinka za ta yi aiki lahiya lau. Don haka yan uwa masu muna tambayoyi daban-daban suke ta turo mana sakuna wanda ba mu samu mai reply ba, ku yi hakuri idan kuka da wannan bidiyo din za ku samu cikakken bayani dangane da yadda ya kamata ku yi wannan update din. Dan uwa kai tsaye idan kana amfani da Monie Point POS dangane da wanga update din da an kai 10.1, zan so yanzu da kake kallon mu ka dauko POS ɗinka, idan baka da network mai karfi ka yi connecting din hotspot da wayarka, ka je ka taba app din nan, za ka ga app store din. Wannan app store din kana taba shi za ka ga application na Monie Point a ciki. Wannan application na Monie Point da gani a ciki za ka ga wurin da an rubuta update, sai ka yi kilikin din wannan update din. Lokacin da ka taba wannan update din zai fara counting wato zuwa 100, sai ka jira da yayi counting zuwa wannan 100 din dan uwa shikenan ya gama, zai installing da kai ne, yana gama installing ka gama kenan. Amma fa akwai waɗanda idan suna da network mai kyau a jiyan nan da an kai pushing ɗinai kana kunna POS ɗinka, idan dai network ɗinka na da kyau automatically kuma silently wato baka ma sani ba za ta yi updating ɗin kanta zuwa wannan 10.1 ɗin. Don haka shikenan idan ka duba kaga kana version 10.1 baka da wata matsala. Wanda kuma suke fuskantar wasu matsala ta malfunction ko kati bai ko wani abu, kai kokari kai updating. Ta ya za ka yi updating shine ta wannan hanyar da na gwada ma. Wannan shine a takaice abin da ya samu kai wannan magana, saboda kiraye-kirayen waya da kuma sakuna da suke shigowa dangane da abin da ya shahi wannan update din da an ka turo. Hasali wata POS sai an kai wata sabuwa wadda wasu sun santa wasu kuma ba su santa ba, za ku ga button ɗinta irin na kwalba ne. To wannan ta zo da ɗan matsaloli, shine an kai ta ƙoƙarin gyaran matsalolin. To matsalar ce da an ka turo gyara, shi ma gyaran ya zo da gyara yawwa. To amma dai alhamdulillah yanzu an kai ƙarshe. Don haka kamar yadda kuka sani cewa wannan bidiyo ya kamfanin TK1 Communication bangaren wato data services su suka ɗauki nauyin bankaɗo muku wannan bidiyo da muke saukan muku a free of charge. Sannan ku sani za ku iya ziyartar shahin su a www.tk1communication.com.ng, ko kuma in ba ku labari akwai wani garaɓasa da suke yi wanda duk sati ake yi a Facebook page. Idan kana aiki da Facebook, ka san kai Facebooker ne, ka yi ƙoƙari ka je ka rubuta TK1 space communication, za ka ga a wannan pejin nasu sai ka yi kilikin. Yanzu haka akwai wani giveaway da ake yi a ciki wanda bai ƙare ba da nake ma bidiyon nan yanzu. Na'am, amma idan baka same shi ba ka ci gaba da bibiya, insha Allah duk sati za ka iya samu wani abu da daga cikin services da ya shahi data, kati ko waya ko na makamancin haka. Allah ya mana jagora. Sai an